na riƙi sanka Mustapha ba sauyi, riƙe na a rayuwa na bari shayi. Na riƙe sanka Mustapha ba sauyi, riƙe na a rayuwa na bari shayi. Na riƙe sanka Mustapha ba sauyi, riƙe na a rayuwa na bari shayi. Bismillahi rabbana makaɗaici, bismillahi rabbana makaɗaici, kai ne kai rago kai managarci. Allah ya rani ka mai da ni mutum managarci, tsare ni da hassada na bar lalaci, amsa min roƙon da na yi gare ka buwayi. Na riƙe sanka Mustapha ba sauyi, riƙe na rayuwa na bari shayi. Salati salamin ka jalla buwayi, ƙara su agun Muhammadul Qurashi, da ali sahabansa na nabi, jilani da shehun mutijjani, har in yas mai yabo ga nabi. Na riƙe sanka Mustapha ba sauyi, riƙe na rayuwa na bari shayi. Salati salamin ka jalla buwayi, ƙara su agun Muhammadul Qurashi, da ali sahabansa na nabi, jilani da shehun mutijjani, har in yas mai yabo ga nabi. Na riƙe sanka Mustapha ba sauyi, riƙe na rayuwa na bari shayi. A bayan gaisuwa da na yi ga ma'aiki, na roƙe ka rabbi buɗan baki, na sarrafa yabo ga ƙwaha mai shabbaki, ya zamo maganin abin yin tsaki. Allah haka yarda na kammala ta ba wani shayi. Na riƙe sanka Mustapha ba sauyi, riƙe na rayuwa na bari shayi. Ba mai kyau yana haɗan adinani, ba mai kyau yana haɗan adinani, kyau duka aka bai wa sayyidil kaunaini, gashin sawawwal baki wani kyan launi, da sili-sili na farfara kyan launi, dangi ko ban taɓa yin yabo ba yau dai zan yi. Shi ba dogo bane rasulu ma'aiki, ba fa gajere ne ba shi rasulu ma'aiki, kyan faɗi kyan tsawo gare shi ma'aiki, mai kyan dogon wuya sumulga sheki. Allah kalamin can ganinsa ko yau in yi, mai matukar kyan farin ido a misali, mai matukar kyan farin ido a misali, yayi dara
su duka ga kyalli, mai kyan hanci da kyan haƙoransa ya kankara suna yin kyalli, fuskarsa sumul-sumul da kyan baki, lebansa da ya ɗaga kawai sai kyalli. Dangi mu roƙi galar rasulu ko yau mayi, a miƙe ke rasulu mai kyan tsaiwa, a miƙe ke rasulu mai kyan tsaiwa, don baka hango wanda raba ko kwamewa ba doro kuma cikinsa bai tasawa, in zai waige gaba ɗayansa yake juyawa. Allah ka samu ga waiwayen da da haike yi, tafiya ta sai ka ce ana gangarowa, kamar daga ɗan tudu yake saukowa, gaba ɗaya ne kuma yake takawa, tafiyar nasuwa kai abin ban sha'awa, irin tafiyar ɗaha ba wani mai sunansa daɗi kun faɗa a fatar baki, sunansa sanyi kun faɗa a zuci ma'aiki, mai kora ishirwa rasulu ma'aiki. Allah ka yarda mu sha kausaran nan tafiki, irin shayarwan nan da da haike yi, na rige san ka musu da ba sauyi, rike na a rayuwa na bari shayi, na riƙe sa